Dan ijiya dan ijiya. SA. Wannan kai SA ku addago na ku ka jin yunwa. Sai ya dut. Har yanzu dai abin gare baka dai ba zo laga. Ina nika bari SA. Ina nika bari SA mai guntun wando. SA jin dai to dan dai irin to ga ta kuma alheri da ba. A yau kan alheri na kawo ni. To wada ina jin ka. Don uban tahiya ya aiko ni ga baki daya. Kai shi. Tana ya bullo. Tana ya bullo. Ai ba bullowa ta ba. To wada me ina jin. Gaskiya tawa ga haka take. To wada me ina jin kashe. Kuɗi na ya bani ƙasa lakadan ba ji alan ba. Yace in kawo baka naira na zuwa naira har 100. In bi su. Kai ko ai da kaje haka ai ka san da ka riya. Ai yanzu mu jama'a wa mako gidan gano gidan bahuri. Kanmu ya waye. Tau wallahi kanmu ya waye. Ni in bi ta nan wadda sun ka ce ba wa matasa daga da ciya sai da ciya yanzu halin da ake ciki ga wagata hiya ta ku ta PDP wallahi dan da kamfin ya yi wanda shekara 10 cikin jam'iyya amfani. Subhanallah. To wallahi ni bari faɗa ma ka yadda mangoro ka huta da kuda da waga bukatta hiya ta. Shin wai mina na haka nuni da hakan ni ban gane abin da haka nuni da hakan. Kai ba ha gani ba wallahi Kamaluddin da shi da Saifullahi da Khairullahi sun yi alƙawari wallahi sai sun kashe lema cikin matasan Sokoto kuma wallahi ta mutu. Wallahi matasan Sokoto suna nan wa'anda sun ka wahala can sun yi dandazo wallahi sai ran zabe mu watsa muku ƙasa. Kai wallahi na yadda. Wallahi kwalelan ku zamu muku. Kai bari ka jiya. Oh ina jin ka. Ka dai ga akwai ƙarfi ga nan ni maji ƙarfi. Wallahi na gani. Wallahi ban haduwa. To na gani. Na rantsi da Allah ban haduwa. To na gani. Wallahi duk inda naga ta hai matsi can nake. Wai an ka zo wajen taro kun kaga an hiku taro ba ku da mutane. Wai sai ku samu era ba su ba su duwatsu. Wai ku ce su kama jihon mutane wai dan sheri. Wallahi sai ma an shi mulki. Dan ijiya. Ni ma na yadda. Na bi. SA ban so. Takardar da an ka bani mutum kai inda Kamalu in ke ta. Wallahi ba sai na kai ka inda Ahmad Aliyu ba akwai su Kamalu da Khairullahi canzan kai. To wallahi mata. Wallahi shi da niki. Ka ba wanda ya ciya mai. Wallahi na batta. Shin ka ba wanda ya ciya mai da Sokoto London. Kaje ban zaro yi kenan. Wai Sokoto London. Sokoto na zama di ba ha gani inda hake tsaye. London akwai irin waga. Zubairu. Masha Allah.